Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu barkamu da warhaka barkamu da saduwa a wannan shiri namu na daga kasuwannin mu shiri ne da muke lekawa kusuroyi daban-daban mu dauko muku shirye-shirye kala daban-daban musamman kan lamuran da suka shafi abinci yau Allah subhanahu wataala ya kawo mu garin Kaduna inda muka sauka a ainihin bangaren yan kaji za ko mu tattauna da shugaban ko kuma ciyaman na yan kaji da kuma kwai na wannan kasuwa ta garin Kaduna Malam Husaini ko kuma na ce Alhaji Husaini ta wata hanya Alhaji Husaini barka da warhaka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ko zaka gaya ma masu kallon mu sunanka da mai sauraro da kallo sunana Alhaji Husaini Adam Yakun shugaban masu da kaji da kwai na jihar Kaduna kuma mataimakin shugaban masu kaji na ƙasa baki daya. To madalla dan ma masu kallo su gani ba wai karamin mutum bane ba mataimakin ma shugaban yan kajin na ƙasa gaba ɗaya ba ma na garin Kaduna ba. Alhaji Husaini ya lamarin kasuwancin kaji din yake. Alhamdulillahi ala kulli halin maganar kasuwar kaza a har kullun sai dai mu ce mun gode Allah domin kasuwa ce ita sana'ar kaza da kake gani wata sana'a ce wacce ke Allah kadai isan iyakacin albarkar take ciki kamar da ake cewa nage daɗi goma to yanzu kaza ta zo ta kwace wannan sunan na nage daɗi goma nan domin yanzu kaza ita ce nage daɗi goma ba wai saniya ba kuma in ka duba saboda cewa abin da san ce ma haka yanzu in ka duba bangaren kaza duk abin da ka sani na kaza yanzu ba wani abu da ake zubar da shi kuma a inda ake ma yanzu ko zaka je ko ka gidanka yanzu zaka shirya walima na mai biki ko na aure ko na suna ko na sauka zaka ji an ce bari amfani da naman kaji ba wai naman saniya ko menene ba wai ina sukan naman saniya bane saboda shi naman kaza wani abu ne wanda Allah ya albarkace shi kuma sana'ar kaza babban bukata abin da kake bukata sana'ar kaza tana buƙatar jari in ma baka da jari to halinka shine jarinka in ka rike gaskiya da amana to insha Allah zaka ci abinci a harkar kaza wace yake sana'a ce tana da daɗi tana da wuya me daɗinta sana'a ce wacce inda ka hakura zaka samu naira 10 naira 20 naira 50 insha Allah ka hakura zaka yi ne domin ita kasuwa da ka sani da ba kasuwa da ake kowace kasuwa ana iya samun riba ana iya samun akasin aka ana iya samun maida to amma alhamdulillah sana'ar kaza kasuwa ce mai albarka duk da yanzu ma za ga abubuwan ya canza sakamakon kowa yanzu ya san rayuwa ta yi tsada musamman bangaren abinci ita kazar kanta yanzu ta dan canza farashi ba irin kamar na baya ba sakamakon abincinta ya yi tsada a dalilin kuma da abincinta ya yi tsada duka wannan ya shafi bangaren tsaro ne domin rashin tsaron nan shi ya kawo sanadiyar da ba a samun inda za a yi noman da za a sai domin ita ma tana cin masara da kaji suke ci sun fi mutane ma cin wannan abincin to kuma ya aka samu kai a sa yanzu a cikin wani hali na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sai dai mu ce Allah ya kawo mana karshen wannan abubuwan to ta da wannan dalilin ma za ga ba bangaren kaza ba ta kowanne abubuwa ya samu hawa farashi ta wannan dalilin wannan abin ya samu asali ne duk wani tashin kayayyakin da ka gaina ta hawa farashi ba wai kaji kaɗai ba ta dalilin rashin tsaro ne kuma muna addu'a Allah ya kawo mana lokacin da za a samu tsaro a wannan ƙasa tamu a Najeriya da duniya gaba ɗaya musamman yankinmu na arewa nan. To na ji ka ce nage daɗi goma kuma komai na kaza ba a zubarwa ya maganar kashinta. A maganar kashinta ai yanzu nan ne shine ba ma babbar imported. Kashin ma? Kashin ma domin yanzu in an koma da shi bangaren noma domin kashin kazan nan ya fi ainihin wancan takin baturan nan inganta amfani da shawararsu da menene domin shi baya aiki shekara daya kamar na takin batu da ke amfani shekara daya yakan dade yana aiki da shi shekara da shekaru kaga da dalilin wannan da ana sai da gidan kaji in kaje wannan kashin kwashewa ake yi to a yanzu daidai wannan gaba da muke magana da kai yanzu nan ana sai da irin sai da buhun wannan takin buhun masara irin shine kamar buhun mai din nan a gidan gonan ma ana sai samun shi naira 3,500 wani gonan ma zaka yana kira naira 4,000 ka ko yayi daraja abin da ake zubarwa da yanzu zaka ji ana sai da shi 3,500 4,000 ya yi daraja wanda kuma sai kuma kayi bukin yanzu duk gidan gona da kasance sai kayi bukin ne domin gonakan ma sun yi karanci manyan gonakan babu su ta dalilin menene ta dalilin tsaron nan Allah ko anan yancin Kaduna in ba yanzu in ka cire ba kamfanin Oland din nan da wuya ka samu wata kaza wacce zaka samu kaza akalla wacce ta kai kamar 200,000 wanda ko da zaka samu gidajen gona bila adadin wanda suke sun zaka samu kaza 200,000 100,000 yan kanana ba su masu 50,000 20,000 10,000 to yanzu babu irin wannan saboda yanayi domin ita kaza ba a kiwonta a cikin gari dole sai an fita wajen gari to kuma wajen an fita akwai yanayi na tsaro to yanzu a karkashin ka zaka iya kiyasta mana kaman kan kaza nawa ne
ban fahimce ka ba. Kaman kaji nawa ne ke karkashi yanzu wanda kake gani a kasuwa? A kasuwa? A kullun a takaice kan ka shigo wannan kasuwa ita duk kasuwar kaza da ka gani ta jihar Kaduna wanda ita ce babbar kasuwar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, ita ce babbar kasuwa ta nan jihar Kaduna. A kullun wannan kazar ba a sauke kaza ba a sauke kaza kusan 3,000 2,500 dan ma yanzu yanayi ne na rashin kasuwa abun ya danye kasa. Dan ko shigowar mun nan ma mun ga kaji da aka fitar da su a keke kala daban-daban, misali akwai na farko na ga kaji wajen kusan 100 da wani abu wanda aka fitar da su tun daga can waje da muke ta ko tsayuwar mu nan mun ga an fitar da kaji. To kana da wasu ma'aikata ne na kaji misali a karkashin ka? Akwai ma'aikata wanda yake za ka gansu, wannan ma'aikatan ma za ka gansu daban-daban, domin menene wannan ma'aikatan su ne za ka gansu matasa ne. Shi sa kungiyar mu tana ba gwamnati taimako 100% guda shi ta ba 100% domin ita wannan kungiyar ita take renon matasa, za ka gansu su wasu a nan za su zo marayu ne, a nan za su zo suna ana training su suna fije kazan na kowace guda ɗaya naira 50, wasu a nan za su samu kuɗin za su ci a gida, wasu kuma daga nan za su maintain ɗin kansu zuwa makaranta. Yanzu in ka duba kamar wancan ga can mai nufan ɗin can za a gani to shi ne samfur ɗin ma'aikatan wanda kowanne za a gani shi da nufan ɗinsa da rambut a kafarsa. In na fahimta ba sana'a ce kawai wayan da mutum zai ci abinci kawai ba, ana iya arziki ma a dalilin ta. Kwarai kuwa ba abin da ko ta wani hanya inda Allah ya azurta ka ba abin da kaza ba a iya samu hanya. To amma shugaba me yasa kuke tsawwala wa mutane a watan Ramadana, watan da kuma ake neman a samu sauki talaka ya ci kaza ya ji daɗi? To a har yanzu akwai wasu mutane wanda suke mana fahimtar cewa za su ga cewar ba ma masu sana'ar kaza ba, za ga ana buƙatar cewar kamar idan watan Ramadan ya kama wata mai alfarma za ga ana ta kuka da 'yan kasuwa, musamman kaji ana cewa ana ƙara kuɗaɗen abubuwa. A nawa fahimta ba wai ina bakin ɗin 'yan kasuwa bane. Yanzu misali mu dawo kan maganar kaza ko maganar kwai. Yanzu wani a gidansa sai a shekara ba a ci kwai ba, amma daga lokacin da aka ce azumi ya kama za ka ga masu cin kwan sun karu, domin kowa yana neman albarka wannan watan. Wani daga shekara sai shekara za a ci kwai a gidansa. Lokacin da abin ake sawo misali yanzu an kawo kwai kira 100 kasuwa, a ce kullum misali ne nake ma za a sauke kwai kira 1000 a kasuwan nan, sai aka ce kuma kullum akalla kamar akwai mutum 3000 za su zo neman wannan abin. To daga nan kuma za ka ga abin ba wai na ƙara farashi bane, za ka ga musamman idan ka zo kasuwa ana sai da shi naira 500, misali ka ga za a sai da kwai kira dan kwai 1500 1550 1600. To dimo yanzu idan na zo na siya 1550, idan na kai shi cikin unguwa masu shago za ga wani ya sai da shi 1600, za ga wani ya sayarwa da mata kuma irin masu sayarwa a cikin gidan nan ita ma za ka kara. To sai ka ji ana ta kuka da cewa 'yan kasuwa sun ƙara wannan abun, ko ba 'yan kasuwa suke ƙara wannan abun ba. Lokacin ya danganta, kamar ka duba bangaren masu siga za ga wani a gidansa ba kullum ake amfani da siga ba, amma da lokacin azumi ya zo za ga kullum inda za a dafa koti ne ko za a sha kamu sai amfani da wannan sigan, za ga to kuma kayan yayi karanci kuma masu amfani da kayan sun karu. To kamar yanzu misali a watan Ramadana kana ganin za ka yi ma masu kallo albishir da samun saukin kaya kenan a wannan watan? Alhamdulillah shi zan wa masu kallo da saurare albishir, kamar yadda jiya na samu tabbacin cewar mai girma shugaban kasa ya fidda wata dalar shinkafa wanda ake tunanin cewa dukkan wani kayan abinci da kayan masarufi za a samu sauki zai sauka. To daga lokacin kun aka ce kayan abinci ya sauka, irin masarar da abinci kaji suke ci ta sauka, to kudin kajin ma za ka ji ya ragu. Amma daga lokacin kuma da aka ce kayan abincin ya karu, to su ma farashin kajin za ka ga ya karu. To yanzu kaya yanzu daga kaji nan muna ɗauka a kajin da ake sayar da su, daga ina kuke samun waɗannan kaji? Daga gidajen gona haka za ka ga wasu daga nan ana kawo su, misali kamar daga nan yanzu can kaga jajayen kaji tan an ɗauko su ne daga Abuja, wanda daga nan din ma na ɗauko su a kai su Abuja, wanda kuma yanzu a Algeria ne ma ake ci kayan yayi karanci yanzu yadda saboda ba kowa yake iya kiwon ba. To duk lokacin da aka ce abu yayi karanci za ka ga kuma yayi tsadan karu, farashi ya dan karu saboda masu neman sun yawa. Akwai wani wata misali daga cikin watannin nan 12 da akan samu karancin kaji? Babu. Ana duka wata 12 na akwai kaji a kasuwa? Akwai kaji a kasuwa, sai dai ka ce wani lokaci da ake samun kasuwa ta kan yi low, kamar yanzu a cikin January din nan alhamdulillah duk da dai kasuwa yanzu ba ta tafiya kamar irin watannin baya. Daga nan har irin January February za ka kasuwa ta danyi kasa, da kamakon dama kowane irin kasuwanci a daidai wanda lokacin akan dan sami ya danyi kasa kafin komai warware kuma. To kamar wani wata kuka fi samun ciniki a kasuwan kaji? Kasuwan kaji kowane lokaci ana iya samun cinikin kaji kowane lokaci, domin za ka ga kamar aka ce ma yanzu ba wai sai season ba, a kowane lokaci za ka ga ana neman kaza fiye da season, za ka kaza ta yi daraja fiye da season. Me season za ga wani lokacin da ake sai da kaya ba sallah ba kisme ba wani bikin komai, za ga yayi daraja fiye da wannan lokacin. Sakamakon lokacin za ga kamar babu kayan, wasu ba sa kiwon ba, amma lokacin sallah kuma ko wani season za ga mutane sun raja sun sa kayan domin da zai wadaci mutane. Wannan kuma lokacin za ga kayan bai wadata ba, sai ga dan kayan ya danyi abun nan. Amma kasuwar kaza a kullum duk mai sana'ar kaza
sai dai ce alhamdulillah. Ko akwai wani tagomashi daga gwamnati? To alhamdulillah har kullum dai muna sa rai tagomashi daga gwamnatin, amma har yanzu dai a halin yanzu ba wani tallafi da ya shigo a kungiyance zo same mu na cewar na gwamnati ne, sai dai kullum mu mukan ba gwamnatin gudunmawa domin menene duk lokacin da aka ce gwamnati kowa nata ne, za ga haƙƙin al'umma da ƙasa na ƙasar gabaki ɗaya kowa nata ne, za ga taimakon da ƙungiya take bada, za ga ta ɗibi matasa. In ka duba duk wata brand da ka je na masu sana'a kaza, za ga akalla suna da ma'aikata, wani gurin za ka samu ma'aikata 200, wani gurin ƙasa 200, wani 50, wanda yake duka alhakin gwamnati ne, amma ƙungiyoyin ne suka rungumi wannan don su tallafa wa gwamnatin domin matasan su samu aikin yi, domin suka samu aikin yi za ga an samu zaman lafiya. Rashin aikin yi shi ke kawo zaman banza, daga nan kuma ga an shiga wani hali na menene. To wannan shine gama mu muke tallafa wa gwamnati ƙungiyoyi, ba wai kungiyar masu sadaka ji ba. Duk wata kungiya da ka sani take ba gwamnati gudunmawa, amma har yanzu dai ba wani gudunmawa da ya zama a gwamnati ta tukuna, sai da Tare. To ko akwai wani kalubale tun da na san babu sana'ar da babu kalubale? Akwai kalubale. Kalubalen kuwa shine za ga cewar idan yanzu ka je za ka iya samun akasi, ka je ka ɗauko kaji misali ka ɗauko su daga Zamfara ko Sokoto, idan ka zo yanzu idan ka ɗauko kaza 500 an ka samu gosulo ko wani menene ka samu batali za ga wata ran 50 ta mutu ko ga ma 100 ta mutu, kaga wannan duka an asara ta kenan, kaga an samu kalubale daga nan, kaga an samu kalubale kenan. To a gurguje akwai albishir da za ka yi ma masu azumi a wannan shekara? Insha Allah in dai Allah ya kai mu lokacin muna tabbacin Allah da kamar ne ma bayanin cewa an kaddamar da wani dalan shinkafa wanda kuma daga nan aka tabbacin cewa duka wani kayan abinci zai sauka, to muna sa rai ta nan Allah da kayan abinci zai sauka, abincin kajin zai sauka, daga lokacin da abincin kaji ya sauka kuma kaji za su sauka, amma in abincin kaji bai sauka ba kaji ba su sauka. To shugaba kenan ko kuma ciyaman na 'yan kaji na wannan gari na Kaduna, a madadin shi ni Abumanar Alkasim da na gabatar da wannan shiri na ce Allah subhanahu wataala ya sada mu wannan shiri na goben Allah kai mu kwana lafiya.